Yawwa jama'a, kamar yadda na ce zan muku video, duk wanda ya san yana da issue da doc ɗinsa, idan an kwace maka wallet ɗinka, Telegram sun kwace maka wallet ɗinka, wannan bidiyon ka bi steps ɗin da zan fito da su a nan fili domin ka magance wannan matsalan, ka yi submitting ɗin form successful. So idan kana so ka yi submitting ɗin form ɗin, ga yadda za ka yi. Abu na farko shine idan ka shiga link ɗin form ɗin, za ka ga abu na farko da zai fara nuna maka shine za su ce please indicate your contact details such as Telegram number, Telegram ID, username. This will help us to find your previous query and analyze the provided communication. Abin da wannan page ɗin yake nufi shine idan ka yi magana da support ɗinsu akan wannan matsalar da ka fuskanta na an rufe maka docs ɗinka, ko an rufe maka hamster ɗinka, ko kuma an rufe maka notcoin ɗinka, so za ka yi musu magana ne. Wannan maganar da ka musun nan dole za su sake duba shi su ga, su tabbatar cewa account ɗin da ka provide in details ɗinka shine. So abin da za ka yi a nan shine za ka je ka ɗauko phone number ka da ka yi amfani da shi kai claiming ɗin wannan docs ɗin, saboda yawanci case ɗin akan docs ne, ba kan notcoin ba ko kuma akan hamster, akan docs ne. So in ma hamster kake so ka yi report, in ma docs ne, in ma notcoin ne, so phone number da ka yi amfani da shi ka buɗe wannan wallet telegram app ɗin, phone number ka na waya wanda ka yi amfani da shi ka buɗe Telegram app ɗinka, shi za ka sa musu a nan. Bayan ka sa shi sai ka danna koma, in ka danna koma sai ka rubuta musu username ɗinka, za ka rubuta musu username ɗinka shi ma still a cikin wannan page ɗin da suka ga abin da suke yake nufi nan. Wannan shine form ɗin, kun ga form ɗin, wannan shine form ɗin. So a nan wurin za ka rubuta musu phone number ka, kuma ka zo ka rubuta musu username ɗinka na Telegram kenan, that is, ko kuma user ID ɗinka. So za ka iya haɗawa gaba ɗaya da shi phone number ka wanda ka buɗe Telegram da shi, da username ɗinka da kuma user ID ɗinka, sai ka danna OK. Wannan OK ɗin shine abin da za ka yi a wannan page ɗin na farko kenan. Page na biyu kuma ga yadda page na biyu yake. Kun ga page na biyu? Wannan shine page na biyu. Page na biyu za ku gansu, za ku ga A, B, C, D. To, za ku zo daidai E ne. A nan ne matsalan ku take. E za ku shiga. Gashi nan shine E. E a nan ne matsalan ku take. Abinda za ku yi, abinda wannan page ɗin yake nufi shine please choose the most relevant contact reason. Menene dalilin da yasa kake so kai complain? Menene dalilin da yasa kake so kai resolve issue ɗin da yake shine matsalar ka? Na farko A sun ce appeal resolution on P2P market. Idan matsalan ka na P2P market ne, to za ka shiga number A, sai ka je akwai form ɗin da za ka cika na A. Idan ko matsalan ka ba kan P2P bane, suka rufe maka a Telegram wallet ɗinka, ka fita shanin wannan A ɗin. B kuma suka ce the wallet end campaign. Shi wannan wallet end campaign shine irin kyautan da ake turawa. Let's say kamar yanzu ana so a yi airdrop, Telegram ce in ku yi amfani da wallet ɗin mu za mu ba ku kyautan kaza. To wannan kyautan akan wannan matsalan ne ba su baka ba, to shi ne da ka shiga B kai complaint ɗinka. Idan ko ba nan bane, shi ma ka wuce shi, baka da matsala da shi. Sai kuma C, tokens receiving on hamster, notcoin, docs listing. Idan matsalar shine an turo maka notcoin ko an turo maka hamster, ma'ana kai claiming da shi, kai claiming da Telegram wallet na hamster ɗinka ko notcoin ɗinka ko docs ɗinka, kuma ba a turo maka ba, dalilin haka yasa suka rufe maka account, to complaint ɗinka a C, form ɗinka yana cikin C da ka shiga. In ka shiga C ɗin nan sai ka cika form ɗin da yake C ɗin. Idan ko ba nan bane sai ka fita sha'aninsa. D sun ce the transaction is processing. Let's say kaman kayi transaction kuma transaction ɗin bai tafi ba ko kuma ya tsaya, to shine nan ne kake da matsala kai, so za ka shiga wannan D ɗin nan sai ka cika form a wannan D ɗin. Idan ko ba shi bane ka fita sha'aninsa. E shine account access and restriction. Yawanci kowa wannan matsalar ne yake fuskanta, saboda me ba zai iya amfani da wallet ɗin ba. So an restricted ɗinka, ba za ka yi amfani da wallet ɗin ba, kuma ba za ka iya cire kuɗinka da yake cikin wallet ɗin ba. So yawanci matsalan kwa wannan E ɗin yake. So za ku shiga E ɗin, akwai form ɗin da za a cika E ɗin, zan kai ku E ɗin kuma zan faɗa muku abin da suke buƙata wannan E ɗin. F kuma shine other reasons. Idan duk wayannan matsatsalin da na kira su guda biyar babu matsalar ka a ciki, to sai ka shiga E, other reason, sai ka musu bayani akan matsalar ka, tunda matsalar ka baya cikin waɗannan wayanda suka tsakuro a ciki. So kamar yadda na faɗa muku, ga yadda form ɗin yake. Ga yadda form ɗin yake. Akwai A, akwai B, akwai C,
akwai D, akwai E, akwai F. Yawanci matsalan ku yan baiwa a E yake. E kuma a nan ne suka ce account access and restriction, ba za ka iya amfani da wallet ɗinka ba, kuma sun restricted ɗinka, ba za ka iya amfani da shi wallet ɗinka ba, ko da kuwa za ka iya amfani da Telegram ɗinka. So a nan ne matsalan ku take yawanci. To abu na gaba shine ga inda za ka ruta report ɗinka, form ɗinka bayan ka shiga kenan. So number 3 shine please write down below the details of your previous query, what resolution you expected and what reply support provided to your situation. Ma'ana idan ka yi query ka tura musu message a baya, za ka ruta message ɗin da suka tura maka anan, kuma za ka ruta menene kake expecting, menene kake so su maka wanda ba su maka ba. Bayan ka faɗa musu abin da ka yi, report ɗin da ka yi a baya, so za ka faɗa musu menene kake so su yi wanda ba su maka ba. Kafin nan kuma sai ka ƙara ruta reply ɗin da suka maka, reply ɗin da support suka maka. So shi ma za ka ruta a ciki. In ka ruta, sai ka danna OK, submit. Sai ku danna submit. Idan ku gama ruta sai ku danna submit. In ku danna submit ɗin nan sai su ce thank you for your feedback, you will receive the reply via wallet support or wallet in a few weeks. Ma'ana bayan wasu 'yan satuttuka bayan ka gama cika form ɗin za su maka reply. Wannan al'amari ya faru ne sanadiyan wani yaro ana kiransa Pending Ustaz a Twitter ne, dan Twitter ne. So sun ba shi dama ne, ya ɗaga musu hankali akan wannan matsalar na kwashewa mutane docs ɗinsa da aka yi. Ya ɗaga musu hankali, suka ba shi dama, suka ce to shi ya cika form, za a dawo mashi da nashi. Ce shi fa ba zai yadda ba, lalle community ɗinsa duk wanda yake da wannan matsalar sai an warware matsalar. To sanadiyan sa ne aka fito da wannan form ɗin nan. Kasancewar yayi namijin kokari, ya kamata mu ma mu tallafa masa, mu tallafa wa community, saboda dai kasance a cikin community sa akwai masu wannan matsalan, a community na akwai masu wannan matsalan, a wasu community ma duk akwai wannan masu wannan matsalan. So shi yasa ne amfani da wannan damar domin na taimaka muku wajen yadda za ku magance wannan matsalan. Na san yawanci wasu ma yanzu hakan ma dole sai an yi musu, sai an cika musu form ɗin, kuma za a iya cikawa ba daidai ba. Dan Allah kwana 6 kadai, kwana 7 suka bayar. So yanzu an ci kwana 1, sauran kwana 6. Na san shi Pending Ustaz shi kadai ba zai iya passing information din ba, dole sai mu ma mun sa hannu, mun yi amfani da wannan damar mun yi passing information din, saboda mutane su ankara. Akwai mutanen da wallahi naga kudaden su da yawa Telegram sai rike musu, wanda su kansu sai kullum dai su dinga ganin kudin, har tun suna ganin kudin har ka zo kwashe kudin. Ba yadda muka iya, but amma tun da yanzu an samu solution, za mu yi amfani da damar da muke da shi mu ma mu tabbatar cewa duk wanda yake fuskantar wannan matsalan an yi kokari an magance masa wannan matsalan. Dan Allah ya yi kokari a cika form din nan kafin nan da kwana 6. Kwana 7 suka bayar, kwana 1 ta kare, sauran kwana 6. Dan Allah ya kokari a cika wannan form din. Nagode, an kabo Satoshi Africa. Duk wani wanda yake da matsala dai ya rubuta mu a comment section, saboda na san wani video zan yi next. Please a cikin kwana 6 nan zan ci gaba da ansa tambayoyi akan wannan matsala na docs da community suke fama da shi. Dan Allah duk wanda yake da matsalan rike masa kuɗin da aka yi, ku ringa mun bayanin matsalan ku ko a comment section. Insha Allah zan ci gaba da yin video har zuwa nan da kwana 6 na, har sai kowa insha Allah ya yi kokari ya cika wannan form din nan, mun samu sun sake ma kowa kuɗin sa. Nagode, an kabo Satoshi Africa.